Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel mai albarka mai suna L.t.D House Nigeria Limited. So a gurguje darasin mu na gaba da ya gabata mun yi darasi akan introduction to music, abubuwan da ake harhaɗawa su bada in kana son kai aikin studio kenan. So insha Allah yau za mu ɗora darasi akan yadda ake buɗe sabon project a computer. Mun yi bayani akan cewa dole in za ka yi aiki a computer a studio ana da buƙatar DAW ko wato abin da za ka yi software da za ka yi aiki da ita. Misali muka ce akwai masu aiki da Sona 8, akwai masu aiki da Sona kaza, akwai masu aiki da Platinum, akwai masu aiki da cakewalk by bandlab, akwai masu aiki da cakewalk Sona. So ga su nan wasu Cubase, wasu FL Studio. So yau za mu yi bayani akan abin da aka fi amfani da shi musamman a ƙasar mu ta Hausa. Wato za mu gwada yadda ake buɗe project ne a cakewalk Sona. So ita ce wannan kamar yadda kuke gani ga ta nan na buɗe ta. So me ake da buƙata shine ka fara sani za ta buɗe ma haka, let's get started. Za ta buɗe basic 4 track, 16 track, empty project, guitar, amps, vocals. So wayannan duk sun ba da sample ne dan abubuwan da zaka dan iya yi kafin ka zama ƙwararre kenan. So basic shine sabon project kenan, in za mu buɗe sabon project. So we have to click on, za mu danna basic. Muka danna basic shine zai buɗe mana kamar haka. Yawwa computer ka ta dan yi loading kaɗan sai ta buɗe kamar haka. So ga yadda za ta buɗe ma new project kenan a haka. So akwai abubuwan da ake son a ɗan sassaita kafin project ɗinka ya landing ya zama lafiya. Ga mai kiɗa ana da buƙatar ya goge komai da cikin da ya zo a cikin track ɗin. Ka yi Ctrl A a nan, in baka yi Ctrl A ba ka taɓa wajen number 1 ɗin nan ka je right click. Idan mun ce right click danna mouse ɗinka ɓangaren dama ko. So channel ɗinmu muna bayani ne cikin Hausa, so shi yasa dole za mu dinga bayani da Hausa dalla-dalla. Idan ka goge track ɗin da suke ciki za ka clicking nan gurin gashi nan inda mouse ɗina yake motsi, snap grid kenan. So inda aka sa 2 sai ka mai da shi by dan wannan abin da na da shi ƙasa. So nan ake son project ɗinka ya kasance. Dalili shine snap ɗinka grid ɗinka zai daidaitu yadda ya kamata. So next sai ka shifting to here nan gurin workspace kenan, za ka taɓa sai ka sa shi as all. Dalilin sa shi as all shine zai bayyana ma duk wani specification na cikin tracks ɗinka in ka buɗe track. So sai ka dawo nan ga wajen play ka danna, ka zo wajen alamar recording ɗin nan ka danna right click. Zai buɗe ma abinda ake da buƙatar ka taɓa kawai sound on sound. Ai kokari a haddace inda nake shiga, wannan ya zama necessary, ya zama dole in zaka buɗe project sai ka bi wannan procedure. Shine zaka buɗe shi cikin salama ba tare da kana aiki ka zo ga matsala kaza ko matsala kaza kuma a zo ana ta tambayoyi daga baya. So zaka clicking on sound sai kai okay, sound on sound kenan. So insha Allah rabbi za mu testing mu ji metronome din mu yayi karɓa daidai. Madalla, wannan shine opening project kenan. So ga mai mix down zai zo nan ya right click sai sa insert audio track ko ma'ana audio, an ce audio track ɗin da zaka ɗora murya kenan ko ka sa kiɗa wanda aka riga aka yi. So shine wannan zaka sa shi adadin guda nawa kake so. Misali na farko zan sa kiɗa na da aka yi mun, na biyu zan saka mic ɗina in saita vocal ɗina a nan, zan yi taking voice, bass kenan, na uku chorus gashi nan dai su alto, tenor, soprano in zan yi dan zan zuba musu track. So wannan ga mai mix down kenan. Wanda kuma zai yi kiɗa, su abinda zai yi shine bayan ya buɗe track ɗin shi project ɗin shi haka zai je shi ga plus a nan gurin. Daidai wannan plus ɗin insha Allah shi zai taɓa sabon formatin aka yi min ma ban san. Zaka zo zaka buɗe
in ka je an maka formatting dama duk za a zuba maka kayayyakin aiki kala za a zuba maka kayayyakin aiki. So me muke da buƙatar mu ɗauka purity. Dalilin da yasa na ce mu ɗauki purity saboda shine for the beginning basic class kenan, aji na farko. Purity shine abu mai sauki da za su iya gane lissafin shi. Sai ka danna create. In ka yi abu na yin purity a can, gashi nan ka yi creating. Sai ka wannan shine purity. So ga zubinsa ga tsarin yadda yake zuwa nan kun gan shi. So me ake da bukata, sai kai close ka fita. So kaga shi ba zuwa nan kai da click ka sa track ba, a ainihin injin ka dauko ka ajiye nan. So yadda ka ajiye shi a nan gurin, insha Allah rabbi haka zaka shiga kai ta ɗebo tracks da kayan ayyukan ka da kake son zuzzubawa, kai ta zuzzuba su haka da adadin wanda kake son hadawa. So in ka gama haɗawa insha Allah rabbi, misali ka zuba purity muka ce ho yana kai, sai mu zuba guda 5. So nan shine misali kenan, common example. So an zuba da tracks purity ne guda 5. So me ya rage maka, kai ka fara aiki. Wannan shine yadda ake bude project kenan a computer insha Allah rabbi. Akwai abin da manta ban saitawa guda da shi ne allow me the recording without an da da na play na danna R baya dauka, sai yanzu ne na kunna wancan. Let's say 80. Al'arabi ya nassaman abin da ba Allah ba, misali. So ba kiɗa ran yi ba yanzu, kawai na gwada ne yadda ake buɗe project. So insha Allah rabbi wannan shine how to open a new project. Sai ka zuba ka tsara shi, ka samu gangunoninka da busoshinka masu kyau insha Allah rabbi, kamar yadda kuke gani wannan. So wannan shine how to open a new project ya sai kar ku manta da subscribing da liking da sharing. So ku yi kokari ku kasance da wannan channel ɗin ta mai albarka saboda samun duk wani ilimi ɗaya bayan ɗaya da bayani cikin Hausa dalla sai dai ku yawari ba na tsawaita bayanai saboda yanayi na lokaci. Za mu dinga tafiya kai tsaye ne zuwa cikin darasi kamar yadda muka alƙawarta insha Allah rabbi. So anan muka zo ƙarshen wannan how to open a new project, ya za ka buɗe sabon project. Sai dai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.